aikacce ingantacce kuma babu bata lokaci kitchen ma vibes ku subscribe barkanku da zuwa kitchen ma vibes da gaske ne auren Ado Gwanja tare da Mommy Gombe yayin da kuma Nayi hab da tare ne suka kai karam kotun musulunci Safara'u Ado Gwanja Mr. Popoto tare da Murja yayin da Naziru sakin waka ya postin wasanta cewa tun yana yaro shi Bature ne kuna tare da kici magana su bari mu je talla Bakan ku yaddawa kitchen ma vibes to lawyer ya gudatar da suka kai karin Ado Gwanja Mr. Popoto Safara'u tare da Murja akan cewa suna bidala suna promoting abubuwan banza a community Hausawa shin me za ku ci game da haka na tare kitchen ma vibes ko kuma ta subscribe like ku comment mun gode